Al'ummar karkarar jihar Maradi kan ci gajiyar gulbin da ake yi wa lakabi da suna gulbin Maradi. Sukan yi noman rani da zarar ruwan da ke gudana ya ji kafa da mu ya wuce. Sai dai a wannan zamani an samu ci gaba a yayin da al'ummar garin Mallamawa Labaran da ke karamar hukumar Gidan Rumji kan ci gajiyar makamancin wannan noman rani, inda sun karungumi noman kankanar a lokacin damuna. Sai dai a wannan yanayi na damuna, noman yakan fara tun daga sabkar ruwan sama na farko. In an samu ruwan shuka dai radda da an kai ruwa ran nan ake samun, in son samu ne a sata. Idan an sata ta hito shikenan ta yi kwanuka sai a ci gaba da noman gindi. Noman da ake ana bin ta gindi ana noma tun tana kunya 2, 3, 4. Noman kankanar dai noma ne da ke buƙatar kuɗaɗe, kama daga irin noma, maganin feshi da mataki wanda ya tsadar da 'yan kasuwa ke alakanta ta da yakin Ukraine da Rasha. Ta dalilin haka ne yasa Alhaji Mahmudu Umaru bai samu sa takin yadda ya kamata ba. In an gyara shikenan sai a ci gaba da heshi. Wannan sa magani na ci kwana 1 ga na 2, wasu kwana 2 ga na 3. Sai taki. Muna sa mata taki kyanzu ana biyar ta gindi ana sawa. An samu matsala ta mana tun da bana nan yanda muke sa shi ni nan bana so 2 na ma dai na sa taki ban ma abin nan ba, da na farko na sa wannan camba nan kyanzu nan ni kuma ni sa ere wannan guda ma da gare shi ban ƙara sawa ba ma, saboda matsalar rashin kuɗin ai shi yasa yanzu kana ganin ɗiyan ma ga sunan da girman amma ba su samu jan ruwan yadda ya kamata ba. Bayan wahalhalun da manoman ke fuskanta tun daga farkon noman kankanar har zuwa ɗibar amfanin, sukan ci karo da matsaloli da dama, kama daga rashin masaya har zuwa ɓangaren hukumomi. Sai an kammala noman kankana ba abin da an matsalar mu kamar rashin masaya, ko a zo gona a saya ko kuma ka ɗiba ka tafi talla ba kai ɗaya ba ku zo ku yi gurub. In tanina ba sauran wani abin da za a cewa gashi ya biyo da baya, gaba ɗaya ta kai in an yi aiki gaba ɗaya. Shi ne matsalar, a rasa yadda za a yi da ita, wata sai dai ta lalace nan gona ko kuma yan ka ta yi kasuwa ta lalace. Yanzu nan ga ta an loda, an ce an tare mu can baka tsomo ba sai ka ba da dala 100 kai da ka noma ta gona ba, ai ka ga bai yiwu haka nan ba. Yayin da waɗansu ke ganin rashin masayan na da nasaba da rashin kamfanonin sarrafa kankanar, baya ga takurawar da hukumomi ke yi ma masaya. An matsala rashin kamfanonuka da babu. Yanzu nan masayan za su zuwa iko na ga hanya suna takura musu. Tun da yanzu gashi duk mota an za ta biye ta ba da ladari, yan kwada 20 gare ka yi ka ba da jikka 10. Sai dai a nasu ɓangaren masaya sun bayyana dalilin da yasa ba sa samun fitowa. Abubakar Abdu na ɗaya daga cikin masaya. Matsalar da dai muke fuskanta yanzu bai fi kaman a ce ya zama dai lokaci ne na yanayi na damuna. Yanayin ruwan nan shine ya kawo sabani ga kasuwar har ta ɗanye nauyi yanzu. Kake ganin masayan ma wasu kwata-kwata hitowar ne ba sa yi saboda wannan yanayi. Sula Musa Aliyu, MLA TV. Garuruwa da dama kan fuskantar matsalar tsaro a cikin yankin Madarunfa, yankin da 'yan ta'addan fashin daji kan kai farmaki lokaci zuwa lokaci. Domin dakile wannan matsalar 'yan fashin daji da ke ɗaukar mutane domin neman kuɗin fansa, yasa al'ummar wannan yankin Madarunfa kafa kwamiti mai sa ido don gano masu bayar da bayanan sirri ga 'yan ta'adda. Rashin tsaro lalle bakin gwalgwado mu muna bakin lamba ne, bakin kusan iyaka. Tunda lalle ba a taɓa zuwa garin mu ba, amma abin da aka yi wajen ku an ce in ka ga girman dan uwanka ya kama da wuta ka nemo ruwa ka sha mana ka, kenan alhamdulillah ba a taɓa zuwa ba, amma kusa gare mu abin da kake ji can nesa wata uwa duniya yau har ya matso ga inda da gudu ma kana iya ruga ka je ka iske wannan abu ko a zuwa iske ka. Kenan muna da matsalar tsaro bakin gwalgwado, ko bala zuwa bala waccan bala ma mun yi wannan koken a gabi sa da shugaban kasa ya zo, ni kan kaina ni na yi wannan bayani bisa harkar abin nan tsaro, dan saboda muna da matsaloli lalle yanda muka dauka mu ga gari, muka dauka duk kowane gari duk wanda muka san yana da hannu cikin wannan abu za mu je mu hada ma hukuma a yi maganin shi.
kenan mun ɗauki wannan mataki muka yi milis kamar me ake cin milis a wannan comité de veille mun yi comité de veille kowane gari mun ba da izini a je a comité de veille wannan comité de veille su ne ke kula da gari da matsalolin gari bisa harkar insecurity saboda firama in ba a ɗauki wannan abun ba in ba koyi wannan abun ba akwai matsala tunda wani abun daga cikin garin ku ne ku iyanku ne da iyanku da kakanninku da jikokinku su ne ke zuwa suna kwantata mu mutane bisa ga wannan abu tunda suke ba da rahoto amma inda ko wannan comité de veille ba a yarda. Bayan nan mai garin Gizo ya bayyana bukatar su ta ɗakin shan magani cewa da asibiti domin rage wahalhalun da suke fuskanta a bangaren kiwon lafiya. Bakin gwargwaro gwamnati na taimaka mu amma har yanzu muna bukatar nan ne ya kamata mun ci a mu gidan likita. Muna bukatar kiwon lafiya lalle ana yi bakin gwargwaro amma muna bukata fisibillahi tallahin nan da gwamnati ke kara muna kira da babban murya ko masu hannu da shuni ko gwamnati tallahin nan da ake nan likita a ƙara ƙarfi saboda ba kowa ke da shi ba yanzu mutane matsaloli ke da kwai talaka. Alhamdulillah muna kira ga gwamnati da zuwa masu hannu da shuni su ƙara taimaka mun buƙatar mu da a gida mu gidan likita na farko kenan.